illa fi kitabin mubin. Sai yace alal arshi istawa wa alal mulki ihtawa. Yace Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi kuma mulkin shi ya kewaye dukkan komai. na'am Wannan shine aqida ta Ahlus Sunnah. Wa alal arshi istawa yace walahul asma'ul husna was sifatul ula. Allah ta'ala yana da sunaye masu kyau kyawawa da su kuma siffa madaukakiya. na'am Lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi. Allah bai zama ba mai gushewa akan dukkan siffofin shi da sunayen shi suna tare da shi. Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqa. Allah ya girmama a cikin siffar shi ta zama abin halitta. Duk siffar Allah ba abin halitta ba ce. Haka nan sunayen shi. Kamar yadda akwai hanyar masu aƙida ta cewa wasu sunayen Allah da siffofin Allah abin halitta ne, su ma halitta ne. An sha fama da malamai wanda hatta Qur'ani nan wurin mun sha karanta muku su Imam Ahmad an sha a daure su gidan kaso a basu kashi saboda sun ce Qur'ani siffa ce ta Allah, magana Allah ce, siffa ce ba makhluku ba. Kai wasu malamai an kashe su lokacin Ma'mun ya kashe malamai da yawa akan wannan aqida, kuma duk malaman fada ne suka sa akai ta wannan bala'i saboda su abinda sarakin suke so ai to suka sa akai ta ba malamai kashi, wasu sun mutu gidan kasu kaji saboda kadai cewa Qur'ani siffa ce ta Allah. Abun wani bai ga sai a zawo da fitina kawai. To duk wanda ba su goya ma wannan abun baya ba cewa suka ce Qur'ani siffa ce ba halitta ba. Ya ce to ya rena sarki. Abinda sarki ya yarda da shi ya yi ma sarki garau. Waye hake shi. Ka sha kashi a kai ta gidan kaso a wani in ka sha kashi kana go aka hana ka abinci sai a ce a hiddo ka a tambaye shi. Wasu sai su gayi sai su ce Qur'ani halitta Allah ce ya samu a ce ta yi. To akwai wanda sai in aka sai su tauriya, shine ake ce ma tauriya. Sai su daga hannu su ce at-taurat waz-zabur at-taurat waz-zabur wal Qur'an kulluha makhluqa. At-taura da zabura da al-Qur'ani yake haka da hannu kulluha makhluqa, dukkan ta abu halitta ne. Yanzu shine tauriya shine maganar da zaka gai tunane na kusa ga abin da zai kama, amma kai ma'ana abin da kake nufi ba wannan tunanin na kusa ba. Su tunanin na kusa sun ambata at-taura da injila da zabura da al-Qur'ani cewa dukkan su abin halitta ne. Wannan shine tunani na kusa. Tunani na nesa sai ka zama wa shi hannun da ya daga yake cewa duk wannan yatsun kullu ha makaluka. Na'am. Shi kuma dai ya samu lahiya. Kaje kullu ha in ya kirga da hannu at-taurat wa zabur wal injil wal qur'an sai kullu ha makaluka. Kaje ya da malama da shi ma ya bada ba. Gida azashi. To haka aka yi ta yi. Imam Ahmad shi da wani malami sun biyu kawai da suka gagara a ba su kashi a maida su gidan kasu. Akwai wanda malamin guda wanda aka ce sarki na guda shi ya yi addu'a daga gidan kasan ya ce Allah kada ka haɗa fuskata da shi. To an ta ana cikin irin wannan ɗan keken na dawaki kayan aka Allah ya karɓi ran malam. Ya gawo shi aka. Ya rabbi. Shi kuma Imam Ahmad bin Hanbal aka ba shi kashi aka maido ya ƙi miƙa wuya. To a ƙarshe kawai shi ma yana da yan kawai ya yi sa'a shi Mamun ɗan ya mutu. Sai da ya mutu kare aka haifu Imam Ahmad bin Hanbal. Ai da kake jin ana wani baka san azabar da aka sha ba, kai da ana ne gana da ana malam wani. Kahin abazu da duniyar mutum ya kai wani matsayin baka san yana azabar da ya sha ba ya zama. Shi Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin malaman da aka nuna bakin abin da suka yi rayuwar su suna karatu da ilimi. Su ɗanɗana daɗin duniya ko misali zanatin ba a wannan Imam Ahmad. Ya ɗanɗana zaƙin jin kawai sai magana karatu.
da karantar da al'umma. Maganar menene daɗin rayuwar duniya ko abinci ko sutura ko ne, ba abinda Imam Ahmad ya ɗanɗana na daɗin rayuwa. Kuma me ya rage mai daraja? Kullum daraja sai ƙara ƙaruwa ne. Yawa ina ne inda muka tsaya? Lahu ma allazi huwa arfa'ul makhluqat wa azamuha wa awsabuha, wanda shi mai daukaka abun halitta mai girmanta mai yarwarta